Wane ne wannan? Hello? Baba. Ragona? Ai mene? Yana asibiti. An sa mai ruwa. Kai. Ayyo Allah. Rigar nan aka cire ma. An sa mai ya mutu. Ya ake ne? Kada ku ga abincin da zai ba. Me yake faruwa abokina? Najeriya ta iya ma yawa kawai ga abincin da zai faru kuka. Kazo ku ba mutane kuka mu kudin na gari ne ma. Allah wannan gan kawai daɗi ya ma yawa ga abinci muna ta mama kuka kuka wallahi kullum abinci ko kuka wai kai ina tambaye ka daɗi ya ma yawa no ban kana sama No. Kacinye? Ayo. Kana shan ruwa? Ya mun shan ruwa ba. Me kake kuka? Me kake kuka abokina? Babanmu ne. Yana kone mun zuciya. Ya ake baban ku ne ma? Baban ku ne mutu. Baban ka ne da mutu. Ba a ragona. Kato. Shi ke nan da gwamnati ko sai ka fara mutane kuka. Dalle da hankali. Kuma za ka mutu. Kamar ya zama mutu. Magani na san man na zo mutu ya.